ni wadda yaushe ina ta tunani na kike ce mai saita ni fitilla ke ce mai haska ni farin ciki kin sanya ni kin fi da ni a cikin rudani kishiya ba zan miki ba. Haka din so wani ya saka yau abokai ne mata zan so a ce duk kun ganta zuciyata ta dauka duk tunani ta rikita hankali na tsuwawunta shi yasa ne nake ƙaunar ta. Yau ina a cikin shauki wanda nake so ta so ni zan tura iyayena gidansu domin a san da ni auren ta nake buri na san za a bani tunda muna san junanmu da gaskiya ba jayayya. Na kira ki muradina bugun numfashi na ni da ke ne zan zauna burina ga matare ko aikin mu yi shi a tare ni da ke ne zan tare a sabon gidan mu yi zauna. Zo guna mai kyan launi ko ina ke nake nuni ido na min ciwo a gare su kin zamto magani ni da ke zamu zauna lafiya alkawar san ba wata wariya har abada.